بسم الله الرحمن الرحيم. فضيلة الشيخ محمد ثاني يحيى جنجر شوغبان مجلس المعلمين نكاسا دكاسا نكونجير جماعة إزالة البدعة وإقامة السنة ده الشيخ عبد الناصر عبد المهي شوغبان قدان روانا كاسا تردى الهاجي إيسا وزير محمد قنبي داركتا جنر نأين آغاجي نكاسا أمدد دن تشيبير إلمي ده إلمان تروات كاسا جماعة إزالة البدعة وإقامة السنة أسساور الشيخ إسماعيل إدريس بن زكريا مي تشيبيا أجوس ناجيريا ناقيتر لوكتين الأمر مسلمين زوا وجن taronta na ƙarawa juna sani na ƙasa da ƙasa karo na 26 takin taron shine tsaro da lafiyar al'umma shine ci gaban jagoranci na gari wannan taro zai kankama a ranar Alhamis 20 ga watan Sha'aban shekara ta 1440 Hijira wanda yayi daidai da 25 ga watan Afrilu shekara ta 2019 miladiya kuma a rufe wannan taro a ranar Lahadi 23 ga watan Sha'aban shekara ta 1440 Hijira wanda yayi daidai da 28 ga watan Afrilu shekara ta 2019 miladiya. Wurin taro shine babban ɗakin taro na makarantar sakandaren kimiyya ta jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna dake hanyar Zaria Jos da ƙarfe 10 na safe in Allah ya yarda. Babban bako na musamman mai girma gwamnan jihar Sokoto Right Honorable Aminu Waziru Tambuwal CFR mutawallan Sokoto. Babban bako Honorable Idris Ahmad Maji mataimakin shugaban masu rinjaye na majalisar wakilai Abuja. Shugaban taro mai martaba Alhaji Shehu Chindo da Musa na Uku. Sarkin Kefi mataimakin shugaban majalisar sarakuna na jihar Nasarawa. Babban bako mai jawabi Sheikh Dr. Isa Ali Ibrahim Pantami Director General kuma shugaban ma'aikatar kimiyyar yanar gizo ta Nidda Nigeria. Uban taro Fadilatu Sheikh Muhammad Thani Yahya Jingir shugaban majalisar malamai na kungiyar jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna na ƙasa da ƙasa. Manyan masu nasiha su ne a Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigachukum mataimakin shugaban majalisar malamai na ƙasa na ɗaya tare da Sheikh Said Hassan Jingir mataimakin shugaban majalisar malamai na ƙasa na biyu kuma mufti na ƴan agaji na ƙasa. Jami'in kula da wannan taro shine Al-Hafiz Aminu Yusuf Nuhu shugaban gudanar da tsare-tsaren ayyuka na ƙarawa juna sani na ƙasa. Allah ya bada ikon zuwa amin. Sanarwa Honorable Ahmad Muhammad Ashir sakataren yada labarai na kungiyar jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta ƙasa. Qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid.